wane ne ya je sama gun Allah sarki, ya je sun zanta da shi kwakwarai babu shariki. Allah Allah ne sai dafa manzan Allah ce, zan ita zoka ce in ji sayyidi bid'atu minni Fatima. Ya gaibul guyubun da ba a ganewa, ya boyayyen sirrikan nan da ba a tonawa, sannu tsirar ramar Allah tabaraka mai kowa. Ni dai na shaida ba kamar kitin azaliya ya Fatima. Ni dai bawa ne umma ki ƙara sitirta ni Fatima. Aiki ne wani aikin ba dai yaro ba, ilimi ne wani ilimin ba dai kayi ba, mulki ne wani mulkin ba dai rauna ba. Na kilamince ki kara kusanci dan kadarin ki Fatima. Girma ya kare ya tattare a makaminki, dan kadarin Hassanaini ya umma barna a fadarki. Kar ki bari makiya su ci gallaba ki baje tsaki, ki ban dafa nima dan na zo na ke tarabo dar nan Fatima. Ni dai bawa ne umma ki ƙara sitirta ni Fatima. Sallu sallim ya rabbana ga annabi mai girma, ali sahabbai auliya wa asasu kwarai su ma, muku a ƙara sitirta ruhin karmu mace kurma. Bawan Fatima ne ki ta zana baitoci domin Fatima.